Assalamualaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokacin, kamar yadda muka yi alkawarin kawo muku shirye-shirye masu amfani wanda za su taimaka matuƙa a harkar wayoyi da fannin technology. To yau ma mun zo muku da wani sabon application na WhatsApp Saver, na Saver Status. Saver Status application ne mai kyau wanda ya kunshi duk wani chat da muke amfani da shi, kamar su WhatsApp, akwai WhatsApp GB, WhatsApp Business, Facebook, Instagram, so da ma sauransu. Gashi nan za mu yi muku bayani akan application ɗin. Yana da matuƙar amfani. A duk lokacin da muke duba Instagram muka ga bidiyo ya burge mu, za mu nuna yadda za a amfani da application ɗin wajen sako da shi bidiyon kan waya kenan. Haka zalika idan muna cikin Facebook muna so mu saving din wani bidiyo, shi ma zai bamu dama. Shi WhatsApp dama GB yana ba da damar a saving, to amma WhatsApp Business shi baya ba da dama. Shi ma dai za ku iya amfani da shi wurin saving din shi duk abin da kuke so daga shi WhatsApp din. Ku biyo mu daga farkon bidiyon nan har ƙarshe domin ganin yadda za ku yi amfani da wannan application din. Ku danna alamar subscribe da share da like, ku tura abokanku. Mun gode. Barkanmu da dawowa. Kamar yadda muka saba faɗa muku, za mu ajiye muku link ɗin application ɗin a description ɗinmu. So gashi bari mu shiga application ɗin kai tsaye. Gashi nan for WhatsApp. So gashi nan for WhatsApp for business, login in with Facebook, login in with Instagram, saving. So a kansu za mu yi amfani yanzu, kowanne da yadda za mu yi amfani da shi. So gashi nan bari mu fara da for WhatsApp. Ga status ɗin da yau ya fito kenan nawa na hotuna. So ga na bidiyo nan, duk wani status ina da ya shigo wanda na gani na bidiyo gashi nan. So a ƙarshe kuma ga save nan wanda na yi saving kenan, na yi amfani da su, na yi saving a zuwa kan file manager ɗina. So shi da ke na WhatsApp bai da wani wahalarwa, direct kawai sai da mu taɓa wannan alamar ta saving kamar yadda muka taɓa hoton nan. Gashi nan shi ma ya zo cikin lissafin hotuna. So yanzu sai mu taɓa na for business kenan, shi ya riga ba ma sai ba zai buɗe ba tunda na riga na yi amfani da wancan. Gashi nan sai na Facebook, sai mu login ɗin Facebook ɗinmu. Gashi nan in mun riga mu yi login ɗin Facebook, shine zai ba mu damar mu shigo cikin Facebook kamar gashi nan direct. Yanzu bari dai ma mu shiga kan Facebook ɗinmu. In muka taɓa Facebook gashi nan, in ya buɗe sai mu nemi bidiyon da muke so mu downloading kenan. Direct za mu yi copy link ɗin bidiyon. In muka zo shi wancan wurin sai mu paste, kamar dai misali bari mu nema bidiyon haka. So ga wani nan, yauwa gashi nan sai mu copy link. In mun riga mun shiga kan bidiyon zai ba mu dama mu copy link. Gashi nan mun riga mun copy link ɗin. Wayar za ta riƙe mana, kowace waya tana copy ta riƙe abu a kanta. Sai mu shiga shi kan application ɗin status ɗin wanda za mu saving. Gashi nan ya ba mu dama mu cike number waya da password mu buɗe da application ɗin. Sai mutum ya cike nambobin shi yadda suke. Yawa gashi nan ni na sa ya buɗe. So gashi nan kawai sai in danna ok kenan. So gashi nan ya shigo da ni, zan iya taɓa link ɗin, na riga na zama da Facebook na haka. Gashi nan na yi paste. So ta haka zai ɗauko min bidiyon can da na tura. So gashi nan mun riga mun shiga Instagram, shi kuma shi ma kamar yadda dai kuka gani. Gashi nan link story save. Shi na Facebook ɗin zai ja min lokaci, shi sa amma mutum yana paste ɗin wannan link ɗin zai ga abin nan ɗin. So bari mu shiga Instagram mu ga yadda za mu ɗauka bidiyo da shi ma. So gashi nan mun taɓa Instagram, za mu shiga kai tsaye. Gaskiya application ɗin yana da matuƙar amfani tunda ba application ɗaya yake saving ɗin status ɗinsu ba, suna da yawa. Bari mu duba bidiyo a cikin wannan. So ga sunan duk dai cikin Instagram ɗina ne, zan nema bidiyo wanda ya dace in yi saving ɗin shi. So ga wani bidiyo nan, bari mu gwada da shi. Bari mu copy link. Gashi nan a rubuce na biyu na copy link.
sai mu kwafi link din, sai mu je mu paste din shi a can, zai ba mu bidiyon, bari ku gani. So gashi da ke bai da nauyi bidiyon, gashi muna yin paste ya sako da bidiyon kan application din, kawai sai mu save, ga save na a ƙasa, sai mu so ga duk bidiyoyin da hotunan da na saving gashi na a ƙasa, gashi nan WhatsApp, Facebook, Instagram, shi yana download na Instagram. Ta haka za mu yi amfani da wannan application din mai suna status saver. Application yana da matukar amfani, ku yi amfani da shi, zai taimaka matuƙa. Kar ku manta da alamar subscribe da share da like, ku tura wa abokanku. Mun gode.